akwai shiri na al'adu har da tarihi ma don bayan mitini. Amfanin rediyo. A kullum suna ta maudu'i akan 'yan makaranta da basu nemi ilimi. Amfanin rediyo. Da akwai shiri akan kuma aunata da an ka shirya da mun ba ku shawara na zaman duniya. Sai ku kamo tasha amfanin rediyo. Mita 100 suke zango na FM. An ware lokacin ku 'yan kasuwanni na ce masu zaga duniya. Amfanin rediyo. Da ma batun manoma a sa da ku makiyaya da ku a tafiya. Amfanin rediyo. Da akwai shiri na layi buɗe da an ka shirya domin shiga shirin sai kun kira waya. Sai ku kamo tasha amfanin rediyo. Mita 100 suke zango na FM. Amfani rediyo sun zama ruwan dare su mai zaga duniya. Amfanin rediyo. Dama ga 'yan siyasa muna bar ku za ku furta a gidan rediyo. Amfanin rediyo. Da akwai mu malamai masu yi mana wa'azi kun ji makama rediyo. Ita ɗari suke. Sai ku kamo tasha